Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka wato sirrin Baki TV kamar da ku sani da sono shokaji. Next ma yau na zo muku da wani sabon application wanda za ku amfani da shi wato ku cire kuɗin katin ku na lamba waya wato zuwa ban account ɗinku ko kuma ku tura kuɗin ku da kuke da su cikin layin ku na waya wato MTN, Gulu ko kuma Airtel zuwa wato account ɗinku na banki kai tsaye ba za ku sha wahala ba. Idan mun manta ba da samun da gabata kwanakin baya na taɓa muku irin wannan bidiyo inda za ku amfani da wani application wato na gan cewa kun tura wato wayannan kuɗaɗen naku na cikin layin waya ku zuwa ban account naku mai suna Tanjad Airtime. To insha Allah na so muku da wani sabon application shi wanda za ku amfani da shi kuma ina tunanin cewa wannan application zai fi wancan sauƙin caji da kuma sauƙin mu'amala. Hakan yasa ce bari na kawo muku wannan application domin ku gwada shi ku amfani da shi lokacin da wato ka samu matsalar tura kuɗin da zuwa wani abokin ka kuskure ka tura cikin layar ka za ka amfani da wannan dama ka sake mai da wannan kuɗin cikin account ɗinka na banki kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muka tsaye idan ya kasance wani kuma zuwa kan shi ta mai albarka muna roƙo ka haƙuri ka taimaka ka danna mu alamar subscribe sannan ka karɓar sanarwa domin sanar da kai sababbin shishin akan lokaci. Da farko da bukatan ka maka ana son ka shiga cikin application mai suna wato Recharge to Cash. Insha Allah za a je muku da wannan application a cikin description ko kuma comment na farko a daidai lokaci misali kamar haka. Kana shiga kamar hakan wannan application bude maka kamar hakan ga zai nuna maka register sai ka sa wato new user kamar hakan ga. In ka kama register ana son ka sa email ɗinka da password ɗin da za ka yi registration da shi domin budewa a daidai lokaci. Kana taba new user kamar hakan ga sai ka taba new user kamar hakan. Kana taba kamar hakan sai ka tuka sanin ga full name ɗinka da cewa ka sa sunanka na kwarai misali sai ka tuka sanin ga email address. Kana sa email address kamar hakan ga wato na biyu sai ka tona ka sa lambar wayarka wato lambar wayar da kuɗin suke cikin account ɗinka ko kuma dai lambar wayarka a takaice wadda kake amfani da ta. Bayan nan kuma sai ka tuka sake sa ga enter address ɗinka sai ka sa address ɗinka da kake amfani da shi wato na gari ko kuma na wuri misali. Kana kammala sai ka tona ka sa wato password ka sa enter password sai ka sa password ɗinka. Kana sa password ɗinka kamar hakan ga sai ka sake tuhuwa ne ka sake sa wannan password. Misali ka sake sa password din nan kamar haka idan ka tona wannan referral option din nan zaka iya barin shi hakan nan ko kuma ka sa wani 342 da kasa dai zaka iya wucewa. Kana da registration zaka cewa wannan application naka wato yayi lafiya lau daga nan kuma sai ka ci gaba da abin da sun ka tambaye ka kana kammala shi kenan zaka amfani da kuɗin layin ka tura su zuwa bin account ɗinka. Sani cewa shi register wani application gaskiya sai ka amfani da BBN number saboda ta hanyar BBN number ne sun ka yi setting din wannan application ta yadda suka yi bambanta cewa kai ne ko kuma ba kai bane. Da yake wancan application da ne muku bayani wato mai tanda airtime ba dole suka amfani da BBN number ba kana amfani kawai da wato lambar transfer ko wance pin na transfer na wannan MTN, ko kuma Airtel ko Glo na wannan line naka. To shi kuma wannan application gaskiya sai ka amfani da wato BBN number ɗinka saboda shi ne za su gane cewa kai ne kuma ta yadda ba za a samu matsala ba. Wanda insha Allah a darasin mu na gaba zan nuna muku da za ku yi wannan application da za ku yi transfer da wannan application da za ku yi transfer din kuɗi daga layin waya ku na MTN, Gulu zuwa account ɗinku na banki a cikin wannan shata mai albarka wato sirrin Baki TV. Idan ka san maka da alamar subscribe ba to kana alamar subscribe da kan sanarwa ta yadda duk lokacin da muka saka wannan bidiyo za ka ga wannan bidiyon kai tsaye a cikin wayoyinka domin ka kalli wannan bidiyon ba tare da lokaci ba. To wannan dai maka ƙarshen wannan sannan kada ka manta ka danna mu like wannan bidiyo sannan kai share wannan bidiyo domin yawan masu su amfana. Nagode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kadija.